Bismillahirrahmanirrahim. So da sha'awa. Kashi na 32. Ya Adam kuwa tuni dama ya fita ya dauko doctor da ke duba Usman din. Bayan ya zo ya duba shin, yayi duk binciken da zai ya gama sannan ya kalli Usman din da ke kwance a rigingine. Ya limshe ido hawa yana bin fuskar sa. Sannan ya je ya kalli Hama Umar da ke zaune, ya zuba mishi ido yana rike da hannunsa. Sannan ya kalli Abba da ke kokarin gyarawa Usman din kwanciya. Cikin kula, Dr. Ibrahim ya ajiyar zuciya sannan ya ce, Alhaji Hassan, ko kuna lura da Usman? Sannan kun san me ke damun shi? Akwai matsalar da yake boyewa a zuciyarsa. Sannan kuma ya san zuciyar shi ba za ta iya daukar nauyin ba. Usman akwai abin da yake matukar so bai samu ba. Domin na duba na'urar da ke cikin kirjinsa, tana zaune yadda ake so. Tana kuma taimakawa kamar yadda ta saba. Tana kuma harbawa jinin daidai. Misali kuma, za ta ci gaba da aikin har nan gaba da shekara 1. A lokacin zai cika shekara 5 da sata, sannan za a koma a canza ta kamar yadda aka saba. Yanzu wata matsalar ce ta daban kuwa ke damun Usman, kuma za ta iya jawo komai a rayuwarsa. Yana rufe bakinsa, Usman ya bude idanunsa cikin salonsa na abin dariya. Ya fara magana cikin dariya da son ɓadda maganar matsalar tasa. Ya ce, wai ina son wani abu. To ni ko me zan so wanda Abba da Hamma Umar ba su sama man shi ba. Ni babu abin da nake so. Ido na ne ta tsira masa cikin tsananin tunani, lokaci ɗaya kuma ta fara tuno wani abin. A jaji ko babu abin da take sai kuka. Shi ko Hamma Umar ido ya tsira wa dan uwan nasa cikin sanyi ya ce, me yake saka ka tarin da aman jinin kuma? Murmushi ya tare da dan shafa sajensa ya ce, yau naga an yi ta yin maganin asibiti babu canji. Shine jiya na je na karbo na wanzamai, shine na jika na sha. Sai gashi yana kokarin fecewa da ni barzak. Murmushi ya kuma yi sannan ya ce, amma fa gaskiya na ji sauki daga amayar da jinin. Haka ya rinka shashantar da abin. Shi ko Dr. Ibrahim ya tabbatar akwai matsala tare da shi. Sai Adam kuwa sun dan samu nutsuwa ganin Usman din ya miƙe. Hamma Umar kuwa har yanzu zuciyar shi na cike da fargaba ne. Abba ko bayan Dr. Ibrahim ya bi suka fita tare, yana ƙara mishi bayani. Bayan su Abban sun fita ne, Hamma Umar ya dan jiyo kusa da Umar din. Tafin kafafunta ya kamo ya sa hannunsa ya rinka murzawa yana jan yatsun kafafun nata tare da kiranta. Ummul sai kuma ya dawo ta kanta. Hannun shi ya sanya ta kasan wuyanta yana dan murzawa. Nan ma shiru. Sai manna hancinsa da nata sannan ya rufe bakinta da nasa. Cikin lamshe ido ya rinka fesa mata numfashinsa, sannan yana zuƙo numfashinta ta bakinta. Gaba ɗaya nashi numfashin ya rinka fesa mata. Cikin sa'a ta fusgo numfashin, sannan a razane ta kamo wuyansa. Baki ta bude da nufin za ta sake ƙara. Sai maza ya rufe mata bakin da tafin hannunsa, haka yasa ta bude idanunta sannan ta rinka kallon sa ɗaya bayan ɗaya. Zame bakinta ta yi cikin sanyin muryar ta ce, ya Usman, ya Usman. Ido ya dan lumshe sannan ya ce, na'am Ummul. Jimre shi ta miƙe da sauri. Ta kuɗe ce annabiyin ta koma ta zauna. Ido na zubta kwalla dan azabar ciwon da raunin jikin take mata. Cikin sauki ajiyar zuciya, Hajjaji ta ce, ke kuma me sumar da ke? Sannan yanzu tafiya ma na gagarar ki? Bata yi magana ba sai kawai ta kama kuka. Kana hakan nan ne ta ce, to sarkin kuka ya isa haka. Ta so mu tafi kiwanka sai ki ci abinci ki bacci. Mikewa ta yi cikin zubta kwalla, tafiya ta fara yi cikin dingishi. Kafafunta tana dan ware su tare da cije lips ɗinta. Gana haka tunanin ne ta yi gaba dan ta gano matsalar yar tata. Ita ma Hajjaji shiru kawai ta dan ta fahimci matsalar. Shi kuwa Amma Umar kan sai sun kai cikin tarin kunya da tausayin Ummul din. Sai hawaye ya je na bin haɓarsa. Dan gani yake kamar ya gwada mata rashin tausayi tunda ya san yarinya ce. Kunya yake ji ta rufe shi kamar ƙasa ta tsage ya shiga. Yana hakan ne yasa su Adam duk suka zame suka fita. Ita ma Hajjajin kicin ɗinta ta shiga ta fara haɗawa Ummul haɗin su na tsofaffin shuwa Arab. Sannan ta yi wa Usman ɗin ma haɗin sa na musamman, ta kuma dafa wa Usman abincin da zai ci da kanta. A ɗin nan ne kuwa suna shiga kai tsaye. Bedroom suka wuce kan gado Ummul ta kwanta. Ta kife kanta tana ta kuka. Ita kuwa nan ne toilet ta shige ruwan zafi ta haɗa mata mai kunshe da sinadarai na gyaran jiki. Sannan ta haɗa mata wani jiko na musamman a cikin buta. Tana fitowa ta je kusa da ita cikin kulawa da tausayawa irin ta uwa da yarta. Ta kama hannunta ta zaunar da ita, kafadarta ta dafa a hankali ta ce, Ummul, Allah ya miki albarka. Ki yi haƙuri mamana, ki daure kin ji? Ko ki daina kukan nan, ya isa. Yanzu kin girma, ya kamata ki wa kanki faɗa. Tashi ki je ki wanka, ki zauna cikin ruwan ɗumin sannan ki yi amfani da ruwan butar nan. Kukan ta kuma yi cikin shagwaba, dan ganin nan ne tana lallashinta. Da kukan ta shiga ta wanka, sannan ta gasa kanta lokaci ɗaya ta ji jikinta duk ya ware. Tana fitowa ta samu nan ta jona bona a cikin wuta. Tana fitowa ta zuba mata wasu turaruka masu tsananin kamshi. Sannan ta kalle ta cikin kulawa ta ce,
zo ki tsugunna ki hayaki da wannan. To, ta ce sannan ta matso gaban bona ɗin. Ita kuwa ne ta fita falo. Tsugunnawa ta yi a kansa, hayakin na shiga cikin jikinta, wani irin kamshi na ratsa ta. Tana miƙewa ta ji ta garau, hakan yasa ta kimtsa sannan ta koma bakin gadon. Ta kwanta cikin wani irin jin baccin gajiya. Tana kwanciya nan ne na shigowa, haɗin kaza ta karɓa mata, wanda Hajjaja ta yi mata sai ruwan tsimi mai daɗin sha. Ajiyewa nan da ta yi sannan ta ce ta so ki ci abinci sai ki kwanta. Babu musu ta sauko ta ci ta sha dan tana jin yunwa ne. Kuma yau tana jin daɗin yadda nannanta ke kula da ita, wanda tunda ta nuna ba ta son Umar, nan ne ta daina kula ta sai yau ɗin. Tana gamawa ta koma ta kwanta tana kallon nan ne da ke shirin shiga wanka. Cikin sanyi ta ce, nan ne zazzaɓi nake ji da ciwon kai. Ba tare da ta kalle ta ba, ta ce to bari in gaya wa Umar ɗin ya zo ya duba ki. Fuska ta tsuke don ba ta son abin da zai haɗa ta da shi. Inuwa ɗaya kuma gashi ta jawa kanta. Bayan nan ne ta yi wankan ne ta shirya ta nufi ɗakin Abba. A tsakar gidan ta kalli Aliyu yana shirin shiga fat ɗin Hajjaju. Kiran shi ta yi sannan ta ce je ka kira Hamma Umar ɗinku ka ce Ummul ba ta da lafiya ya je ya duba ta. To, ya ce sannan ya nufi falon Hajjajin. Yana zuwa ya samu Hamma Umar ɗin yana zaune gefen Usman yana ɓare mishi lemu. Gefen shi ya zauna a hankali ya ce Hamma, anti Ummul ba ta da lafiya. Nan ne ta ce ka je ka duba ta. Kai ya gida sannan ya ci gaba da bawa Usman ɗin kulawa. Bayan ya gama bashi abinci, ya bashi magani sannan suka tafi fat ɗinsu. Suna zuwa kuma ya haɗa mishi ruwan wanka. Har cikin bathroom ya raka sa kamar zai yi mishi wanka. Marmashi Usman ya tare da cewa Hamma, yau wankan ma zaka min ne? Kana ga ka girma ko? Kai ya sosa sannan ya ce gaskiya dai kam, Hamma na girma, mai man wanka zai iya makancewa fa. Ƙeyar sai ya ɗan buga sannan ya fita. Shi ko Usman wankan yake yana zubda kwalla cikin tausayawa kansa da ɗan uwan nasa. Bayan ya fito, Hamma Umar ya shirya shi sannan ya kwantar da shi kan gado. Ya zauna gefensa yana shafa kansa cikin sanyi. Ya ce Amni ta kira ka kana wanka. Na ce mata ka ce min yanzu ka girma. Ido ya limshe yana jin daɗin yadda ɗan uwan nasa ke kula da shi. Ƙaunar shi na ratsa mai zuciya. Ido ya limshe cikin jin bacci. Ya ce Hamma, na'am Usman ɗan uwana. Kai ya jinjina masa sannan ya ce ina son ka ɗan uwana. Kai shi ya rinka shafawa yana cewa Usman duk duniya bani da tamkarka, ina son ka ƙanina. Bani da buri a duniya da ya wuce in ga ka samu lafiya. Fatana a koda yaushe in ganka cikin farin ciki. Rungume juna suka yi sannan a hankali Umar ya kwantar da shi. Sannan ya rinka yi mashi karatun Qur'ani a cikin kunnensa, murya cike da rauni. Lokaci ɗaya bacci ya tafi da Usman ɗin. Shi kuwa Hamma Umar a hankali ya gyara mashi kwanciya, sannan ya fito kai tsaye harabar gidan ya koma. Motar shi ya buɗe ya ɗauki magungunan Ummul, sannan ya nufi fat ɗin nan ne. Yana shiga falo ya samu babu kowa, sai kuma ya ji muryar Ummul da ke magana da Anta Halima da wayar nan. Cikin yin sallama ya shiga, yana shiga ya zauna gefen Ummul ɗin, sannan ya sa hannu ya karɓi wayar ya katse kira. Ita kuwa a fusashe ta jiyo gare sa a nufin yin tsiwa. Sai kuma ta yi shiru. Jin yadda ya jawo ta jikinsa ya rungume ta tsam a jikinsa. Sai sauke ajiyar zuciya yake, murya can ƙasa ya ce, kun bani tsoro ke da Usman. In na rasa ku ban san makomata ba Ummul kai ina tsoron abin da zai raba ni da ku. In babu Usman ban san ya rayuwa za ta juya min ba. Sai kuma ya ƙara matso ta jikinsa, domin jikinta na ratsa sa. Ita kuwa ture shi take tana ƙoƙarin matsawa. Jawo ta ya kuma yi a hankali ya tallafo kanta. Kisan ɗinta ya da kyau sannan ya ce ki haƙuri ma kairi. Ba zan sake wahalar da ke ba. Shiru ta tana jin yadda yake fidda numfashi da sauri-sauri. A haka ya fara sauke ajiyar zuciya. A hankali natsuwarsa ta dawo jikinsa. Sannan ya bata maganin ya kwantar da ita ya shafa fuskarta sannan ya fita. A haka Hamma Umar ya wani kula da kaninsa da matarsa da dare ma haka ya kwana kula da Usman. Yayin da kewar Ummul ke cin jikinsa da zuciyarsa. Wanda gari ya waye haka ya wani kula da su. Kuma alhamdulillah duk sun miƙe. Musamman Ummul dan shi kam Usman karfin hali ne da son kwantar da hankalin Hamman nashi. Bayan an yi sallar isha ne Abba ya ce Hamma Umar su tafi tunda duk jikinsu da sauki. Bayan ya fita ne ya dauko jakar Ummul din ya bawa Aliyu ya kai mata cikin gida. Sannan ya ce in ka je ka ce ta zo. To ya ce sannan ya nufi cikin gida. A falon nan ne ya samu siya Adam cikin mamaki. Ya sarki ce jakar nan fa daga ina? Ta anti Ummul ce. Ya bashi amsa ya Adam ne. Ya kalli Ummul din cikin tsuke fuska ya ce bayan za ku tafi ba? Kai ta juya ido cike da kwalla ta ce a'a ni ba zan koma ba ni da lafiya. A tsale ya buga wa Aliyu tsawa. Maza ka mai da jakar cikin motar Hamma din. Ke kuma ki tashi ki bi mijinki ku tafi. Shi kam Aliyu tuni ya juya da jakar. Ita kuwa hannunta ta rinka yarfawa tana buga kafafunta tare da bude baki da karfi tana
ai hamma Umar din ya yadda, kuma ba ni da lafiya shikenan dan an tsane ni sai ai ta korata a gidanmu. Kanta ya da sauri yana zaro bel din kogonsa. Ya sare kuma cewa yake yauwa zane ta tunda ba ta jin magana. Ihu ta saki jin saukar bel din a jikinta. A guje ta fita tana kuka. Bayan hamma Umar din ta tsaya tana tsalle da dire-dire tare da rike hannunsa. Abba ne ya fito don jin kukanta, yana zuwa ya kalli yadda take yi sai murmushi. Dan a fili yarantar Ummul din take ganuwa. Shi ko Adam tsawa yake buga mata yace, "Ki wuce ki shiga cikin mota." Abba ta kalla don ko zai ce ta dawo, sai kuma ta shiga motar. Ganin yadda ya hada fuska yana kallanta. Shi ko Abba cikin bada umarni yace, "Faruk, shiga ku tafi." To, yace sannan ya shiga. Aliyu ko dariya tare da daga tafin hannunsa ya saita su da kansa, yana kada hannun tare da zaro harshen, yana kadawa Ummul cikin tsokana yace, "Ba na gaya miki ba, yanzu ke ba yar gidan nan bane, yanzu daga ni sai nan ne na." Ya kare shi maganar yana rawa. Usman ne ya dan roƙoƙeyarsa yace, "Aliyu wato kai ne dan ta da zaune tsaye ko?" Ita kuwa kuka ta sanya tana cewa, "Ya Usman, ba ga Aliyu ba?" Murmushi yace, "Muna son ki Ummul din mu. Ki yar gidan nan ce har abada." Walla ta zubta tare da cewa, "Ya Usman, kai kadai kake sona, ni ma kuma ina son ka." Ido ya limshe sannan yace, "Allah ya dayyaba." Murmushi suka yi dukkanin su, shi kuwa Hamma Umar. Hannun Usman ya jawo ya dan sunkuyo kansa a hankali yace, "Ka kula da kanka dan uwana. Ina son ka, ina tsoron abin da zai cutar da kai." Murmushi ya tare da cewa, "Nayi lafiya fa." Haka suka yi sallama suka tafi. Ita kuwa suna fita, harabar gidan ta bude sabon shafin kuka. Sai ya tafiya mai dan nisa, Hamma Umar yana tukin hankalinsa na cikin tunanin halin da kaninsa ke ciki. Kamar a mafarki ya ji Ummul ta sa hannunta ta damƙo stiyarin ta rinka juya sa tare da murza shi da ƙarfi, tana, "Allah ka tsaya, ni ka tsaya in sauka, ehe, ni ba zan koma gidanka ba, ka sauke ni anan, zan tafi gidan Anta Halima ne." Murza kan motar take yi da ƙarfinta. Tuni motar ta fara yawo a tsakiyar tinti, ga ababen hawa da ke ta keta ta gabansu da bayansu da gefe. Gaba ɗaya motar kanta ya kwabce. A firgice ce, "Inna lillahi Ummul, kin san abin da ke yi kuwa?" Fuske hannayen ce da ƙarfi cikin tashin hankali. Ganin ya nufi kan wani mai adaidaita yana ƙoƙarin hawa kansa. Ita kuwa ta ƙi sakewa sai murzawa take. Tana, "Ka sauke ni anan, ba zan koma gidan ba. Ba na son ka fa, na tsane ka na ce." Ido ya zaro cikin tashin hankali. Ganin saura ƙirs ya taka wani mai keke da yake gefen titin. Gaba ɗaya mutanen wurin sai rike kai suka yi suna, "Inna lillahi subhanallahi." Shi kuwa Amma Umar cikin firgici da tsoron ganin za ta sa shi kisan kai gaba ɗaya, jikin shi sai rawa yake yi. Cikin bacin rai ya fusge hannayenta sannan ya tura ta jikin sit ɗinta, ta koma ta biki jikin marfin motar. Sannan ta sake tasowa tana kokarin sake rike kan motar. Tsawa ya buga mata cikin zafin rai. Ya ware tafin hannunsa ya zuba mata mari ɗaya, wanda sai da ta ga taurari na yawo a sararin samaniya. Kunnenta sai da ya bada sautin "Kyu", sannan ta kuma ji yayi dum lokaci ɗaya. Zanen yatsunsa kuwa suka taso a farar fatar ta. Tuni fuskar ta jazir gaba ɗaya ta rasa ina take, dan marin ya gigita ta. Shi kuwa da kyar ya samu ya tsaye da motar. Jikinsa na rawa, zuciyarsa cike da tsoron karta sa shi kisan kai. Ya bakin a gefen titin cikin sauri, ya fito yana rugun mai raken da mai adaidaita. Haƙuri ya rinka basu. Da sun hatsala, amma ganin yadda yake ba su haƙurin yasa suka ce babu komai, Allah ya tsare gaba, a riƙa kula. To nagode sosai. Ya ce da su sannan ya koma cikin motar. Ya shiga ya zauna fuska a tsoke, tamkar bai taɓa dariya ba. Jin motar da gudu ya kama hanyar da matar. Ita kuwa tun da ya zabga mata marin nan, ta kife kanta kan cinyoyinta ta rinka kuka mai cike da takaici. Bai kula ta ba, ita kuwa kukan ta ci gaba da yi tana shisheka. A haka da suka isa cikin damatarin, a inda suna shiga hadari na tashi, iska mai sanyi ya rinka busawa ta ko ina. Sai walƙiya ake yi da ɗan rugugi, alamu irin hadarin ƙarshen damuna ce. Suna isa ya fakin sannan ya koma ya zauna ya jingini da cikin kujerar, yana jin yadda take kuka. A zahiri mamaki yake irin tsanar da Ummul ke masa, sannan ita ce da laifi, ita ce da kuka kuma. Har cikin ransa ya ji zafin marin da ya mata. Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya sa hannu ya ɗan ɗago ta ya jingina ta da jikin kujerar. Ya kamo ta cikin sanyi ya tusa hannunsa kan ƙirjinsa, sai kuma ya kalle ta a hankali ya ce, "Ki ji yadda kika sa zuciya ta bugawa, dan tsoron kar ki sani na yi kisan kai. Umarni ne ba kya so, amma kiyayyar har tana kokarin saki in kashe wasu a banza." Sai kuma ya shiru sannan ya sa tafin hannunsa yana shafa fuskarta a hankali ya ce, "Kukanki na sa zuciyata ta yi nauyi, saboda sai in ga kamar na kasa riƙe amanar da na ɗauka ne. Ki yi haƙuri ki gafarce ni, da niyyar taɓa lafiyar jikinki ba." Tura shi ta rinƙa yi tana janye hannunta
shi ko rike hannun ne a hankali. Ya bude dan durowar gaban motar, wani dan karamin kwantena ne ya dauko. Budewa yayi sannan ya dauko wani zoben diamonds. Sai sheki yake tamkar tauraro. Ya zarta ya dan dago a hankali ya zira mata zoben. Cikin sanyi ya ce, kin yi kyau matata. Ya tsarki ta haska zoben. Gaskiya hannunta ta yi daidai lokacin da ruwan sama ya fara sauka. Bude motar ta fice cikin kuka ta koma can tsakiyar harabar gidan. Ta tsaya tana kuka. Ganin hakan ne ya fito ya rufe motar cikin sauri ya je gabanta. Hannunta ya riko tare da cewa, ki yi hakuri, zo mu shiga cikin gida. Kan ruwan ya taba mu. Kin sani ba na son ruwan sama ya taba ni, sai zai sa ni zazzabi ne. Cogewa ta fir ta ki shiga, da ya kamo hannunta kuma sai ta dasa mai ihu. Ganin hakan ne ya rufe gidan sannan ya wuce ya shiga cikin gida. A zaton shi ko za ta ji tsoro ta biyo sa. Abu kamar wasa ya shiga. Ita kuwa sai tsugunawa ta yi a wurin ruwan yana ta sauka a kanta. Duk ta jike ta yi jigib sai daga take yi ga tsawa da walƙiya da ake yi. Balo ya fito rike da lema ya nufi gunta. Yana zuwa ya jawo ta jikinsa cikin rawar sanyi ya ce, kai da ki yi haƙuri mu shiga cikin gida. Kar mura ta kama ki dan Allah. Mu shiga ciki, ba na so ruwan ya taɓa ni. Jan hakan ta fisgo lemar ta cilla ta gefe. Haka ko iska ya ɗebe ta ya yi waje da ita. Shi kuwa da sauri ya ɗago hular rigarsa da take kwance a kafaɗarsa. Ya rufe tsakiyar kansa don in ruwan sama ya bugi kansa yana sa shi zazzaɓi da ciwon kai mai tsanani ne. Hannun shi ko ya harɗe a ƙirjinsa tuni ya jiƙe cikin rawar sanyin da kakkarwa ya jawo ta jikinsa. A hankali ya ce, to ai kin rama, mu tafi cikin gida. Ki yi haƙuri ƙanwata. Cikin kukan ta ce, ban rama ba kam, kuma ba zan shiga gidanka ba sai in zan rama marin da kai ma. Murya na rawar sanyi ya ce, na yarda, mu shiga sai ki rama. Baki ta tura sannan ta ce, to. Hannun ta ja suka shiga cikin gida. Suna shiga ɗakinta ya nufa da ita. A gaban miro ya tsaya da ita cikin rawar sanyin ya cire mata mayafin nata. Sannan ya zuge zub ɗin rigarta ya sa hannu zai cire mata rigar. Ta maza ta juya tana hararsa. Tana cewa, ka bar ni in cire abina da kaina. Na barki, ni ma bari in je in cire nawa. Sai kuma ya bude durowa ya zaro mata riga da wando. Wandon in ya gwiwa ne sai rigar mai dan faɗin wuya. Ta yadda kafaɗarta yake fita. Kaya ne mai taushi da sulbi. Kan gado ya ajiye mata sannan ya fita ya koma bedroom ɗinsa. Yana shiga ya canza kayan shi sannan ya fito ya nufi kicin ɗin. Ti ya dafa masa mai zafi wai maganin sanyin. Ɗakin sai ya koma da niyyar ɗauko wayarsa yana riƙe da cups ɗin. Yana jiwa da nufin zai fita kenan. Jiranta tsaye a bakin kofar shigowa fuska a haɗe. Ta ce, zan rama fa. Ehe. Ido ya tsira mata cikin mamaki. Ajiye cups ɗin ne kan miro sannan ya jiyo a hankali ya ce, to zo ki rama. Shigowa ta tsaya a gabansa ta ɗan ɗago kanta kaɗan tana kallon fuskarsa. Shi kuwa kallon ɗan tsawonta yake tunda ko fuskarsa ma in za ta kalla sai ta ɗaga wuya da kai. Kuma wai shine tana ikirarin ta zo ta rama marin da ya mata. Cikin ran shi kuwa jira yake ya ga iya rashin kunyarta. Za ta mare shi ne ko ƙaƙa. Ganin tana ta ɗago wuya da ƙafafunta don ta iso shi tsawonta ya kasa. Sai ya ɗan kwafo kansa ya sunkuyar daidai tsawonta. Cikin ramsa ido ya ce, rama. Fuskar shi ta tsara wa ido ta ɗago hannun za ta yarfa mai marin. Sai kuma ta yi maza ta yi ƙasa da hannun. Sai hawaye shar a idanunta. Shi ko jin shirin ne sai ya buɗe idanunsa. Ganin tana kallon fuskarsa tana kuka. Yasa ya ɗan yi murmushi cikin kula ya jawo ta jikinsa. Ya rungume ta kansa ya sunkuyar daidai kan haɓarta da ya mara. A hankali ya rinka fesa mata iskar bakinsa mai sanyi. Sannan ya sa tafin hannunsa yana share mata ƙwalla. Ita kuwa cikin kuka ta ce, ni dai sai na rama amma ba a fuskar ka ba. Marmashi ya yi a ransa ya ce, gaskiyar Bahaushe wata fuskar ta fi ƙarfin mari. Fahimtar da ya ba za ta iya ramawan bari. Sai ya miƙo mata kwaf ɗin shi ma ya ɗauki ɗaya. Ya fara sha yana lumshe ido cikin lallashi ya ce, ki sha ti ɗin sai na goye ki a madadin maran. Ajiye kwaf ɗin ta ce ita ba za ta sha ba kuma shi ma ya ajiye sai ya goya ta. Murmushi ya ajiye kwaf ɗin yana jin sanyi na ratsa sa. Tsakiyar ɗakin ya dawo kan kafet ya durƙusa. Ya miƙe tsawon shi kamar mai kwanciya sai kuma ya ɗan taso. Ya kafa hannunsa a ƙasa sannan ya miƙe tsawonsa. Cikin sanyi ya ce, to zo ki hau. Murmushin mugunta ta yi don tana ga ba zai iya ɗaukar nauyinta ba. Da sauri ta matso ta zauna a tsakiyar bayansa. Sannan ta tankwashe kafafunta ta dan ware hannuwanta sannan ta haɗe yatsunta haka tana ta murmushin mugunta. Daidai lokacin wayarsa ta rinka tsuwa ita kuwa sai kiɗa kai take yi tana lumshe ido. Yana kallon ta duk abin da take yi. A haka har zuwa wani ɗan lokaci sannan ya manna jikinsa akan kafet ɗin. Ya kwanta yana maimai da numfashi. Ita kuwa murmushi ta sannan ta miƙe za ta tafi. Sai ya riƙo hannunta ya fusgo ta jikinsa. Ya matse ta gam cikin mai da numfashi ce,
an gaya miki ni doki ne da zan goye ki a banza? Ni ma sai na samu maganin sanyin da kika saka min. Baki ta tura ta ce to ai ba ladan mari bane ba, kuma ni ba ni da maganin sanyi. Kina da shi mana? To ina yake? Hannun shi ya cusa cikin jikinta tare da limshe ido ya ce, domin jikinki ne kawai zai cire min wannan sanyin, in ba haka ba zai sa ni zazzabi. Ture shi ta miƙe sai kuma ta ɗan yi ƙara, jin yadda yake murza hannun shi akan kirjinta. Murmushi ya mika hannun kan gado, ya jawo blanket sannan ya jawo ta jikinsa. Kan kafet ɗin ya kuma rufe su da blanket ɗin. Hannun shi ya sanya yana shafa cikinta a hankali ya ce, ina son baby daga gare ni, Kari. Ki yarda Allah ya sa yau na yi ajiya a nan gurin. Ture shi take yi shuko sai murzarta yake a hankali ya ce, ki yi haƙuri in kasance da ke. Cikin fada ta ce ba na so. Da sauri ya ce ƙarya ne, kina so kam. Hawaye ta fara zubtawa tana jin yadda yake murzata da juyata. Ita kuwa ture shi take danyi duk da yau yana binta a hankali ne, ba zafi sosai. Amma sai kuka take cikin raki tana cewa, ba na son ka, na tsane ka. Duk da yana cikin duniyar natsuwa amma ya ji zafin kalamanta gare sa. A ran sai yake faɗin ko cikin yanayin da ma'aurata suke rungume da juna da yin musayar kalaman soyayya, shi a cikin yanayin ma Ummul ture shi take yi a madadin ta makale shi, sannan kalaman kiyayya take faɗa mashi a madadin na soyayya, kuma kuka take na jin tsanarsa a madadin ta yi kukan gamsuwa. Haka ya zame jikinsa ya kwanta gefe sannan ya jawo ta ya rungume ta da ƙarfi. Yana fitta da nauyin numfashi a hankali ya ce, wata rana zaki so ni Kari. Fata na Allah ya sa jini na ya gauraye da naki. Ka haifar min ɗana, na san shi kam zai so ni. Mannewa ta yi a jikinsa don ya gajiyar da ita ga kasala da ya ƙara nufi ta. Numfashi ta rinka maidawa a hankali. Cikin ranta kuwa faɗi take, tabbas in ne garaje Hamma Umar zai ɗarka min ciki ya bar da matsala. A haka da wannan tunanin ta barci a jikinsa. Shi kuwa rungume ta yi har sai da ya ji baccinta ya yi nisa, sannan maida ta kan gado. Shi kuma ya gyara wurin ya je wanka. Ya alwala ya zo ya ta nafilfilin da ya saba da karatun Qur'ani. Sai karfe 2:30 ya kwanta rungume da ita.